daga murya. An daga Allah ko za mu iya sanin sunanki? Mahijja daga wani gari? Kaduna. Wadansu estate din mu ce. To an ce yan Kaduna suna jin Hausa. Amma bari mu ji ko wannan yan Kaduna za ta bada wannan amsa. Ko kin san yau ranar Hausa ta duniya na tara? Kin sani yau muke murnar ranar Hausa ta duniya na tara. Akwai kacincin da muke yi wanda duk wanda ta ci wannan tambayar ko kaci muna bada naira 1000. Yauwa an yi ba a yi ba. An yi ba a yi ba. Amsan muke bukata. An yi ba a yi ba. Ina ganin fa mutane ba su san wannan. An yi ba a yi ba. To. Azin kamar aikin banza kenan ba. To bata ci ba. Bari mu kara mata wata tambayar. Bari mu kara mata wata daga kasan. So nake kici 1000 nan ne. Allah da zan ci. Yauwa so nake ni kuma kici 1000 nan. A rashin kira. A rashin kira. Kaduna kake bani kunya mana. A rashin kira aka bar a rashin kira. Wai kuma da kalan Hausa ne ma tukunna kuke wa mutane. Ah, yan Kaduna ne Hausa. Ni ga Kaduna kuma. A rashin kira. A rashin kira. To ina ganin masoya wannan amsar ina ganin ta mata nauyi. Da Allah duk wanda ya san wannan amsar ko namiji ko mace ko yaro ko bi mu kuma sarkin kwalli ta bana. Mun gode.